Allahumma salli ala sayyidina Muhammad da ma fi ilmullahi salatun da'imatu bi dawamin mulkin lahi. Assalamu alaikum yan uwa al'ummar musulmi, na muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. So yau mun sake kawo muku wani sirrin kiranye ne, insha Allah. Wannan sirri ne mai karfin gaske, insha Allah a jarraba wannan sirrin. Ka tsaya ka ga wannan bidiyon har zuwa ƙarshe, insha Allah. Idan sirri na kiranye, insha Allah in ka jarraba wannan za a samu dacewa. Sannan kuma ka muna liking, ka muna share domin in wa al'umma annabi su samu su amfana. Sannan ka muna subscribe domin wancan gidan namu da aka sace za mu ci gaba inda muka tsaya. Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Mutane masu kira suna ta magana akan maji daɗi, ina ta yawan sa sirrika akan karɓar kuɗi. To a yi haƙuri, Allah ya kawo mu wani irin lokaci ne wadda matuƙar baka da sirrikan karɓar kuɗi a hannun jama'a, sirrikan da zai zamana ko wani mutum na karɓar kuɗi ko bashi ko tursasa ubangida. Allah ya kawo mu lokacin da zaka gama yi wa mutum wahala, ubangida ko abokin mu'amala na makaranta, sai abu ya samu sai kuma ya juya baya. A matsayinka na malami kai ta kiran shi yake ɗauka. To shi yasa muke fitar da sirrin nan. Shi tasarifi yana tafi tare da ƙahariya ne. Sannan Allah ya kawo mu lokacin da mutum kuna cikin mu'amala zai yanke mu'amalar ka da shi, wani hayye maka fraudin, na daina mu'amala da kai yanzu mun koma da wani, kuma babu wani abu da zai sa mu ci gaba da wannan mu'amalar. To su ana samun irin waɗannan sirrikan ne dan dako kan mutum shi da kanshi, ko yana so ko baya so ya dawo. Sannan Allah ya kawo mu lokacin da zaka wahala da ubangida, dan siyasa ko dan kasuwa ko dai wani mai kuɗi, sai kuɗin sun taru an samu kuma sai kaga ya juya maka baya. Wannan abin ya fi faruwa ga gaskiya in kana mu'amala da mata, sai ka tausaya musu. Zaka ga mace tana tare da miji tun babu komai, amma zaka ga abin ya samu ya zo ya juya mata baya. Wata kuma zaka ga in kaga budurwa ce, zaka ga akalla sun shafe sama da shekara 7, 8, 5, 3, 2 da saurayi suna tare, amma lokaci guda kwatsam sai dai ta ji kawai an ce ya auri wani. To shi yasa muke fitar da irin waɗannan sirrikan domin huce takaici. To da farko, idan mutum zai yi wannan aikin, ana samun allon ƙarfe, za a zana wannan hatimin a kai. Idan ba a samu allon ƙarfe ba, sai mutum ya samu farar takarda, fara fes. Idan ya samu farar takardar nan, sai ya zana wannan hatimin mai albarka. Sai aiwatar da aikin bayan mutum ya yi wannan layi. To zai yi alwala. Idan ya yi alwala, sai ya zo ya zauna bayan ya zana wannan hatimi mai albarka akan wannan allon ƙarfen. Sai ya samu wuta mai ruruwa sosai, ko dai wutar da take kan gawayi ko kuma wuta na risho ko kuma wuta na gas. Sai ya ɗora wannan allon ƙarfen. Idan ya ɗora wannan allon ƙarfen, zai kalli ɓarayin, zai waiwaya gabar, zai kira shi. Zai misali kamar a ce sunan shi Zaidu, zai kira ya ce Zaidu. In shi ne zai aikin, sai ya ce ka zo, ni wane ina neman ka. Idan wani ne ya kawo mishi zai aikin, in ya kira wannan zai ce ka je hajiya wance tana neman ka, ko kuma ka je honorable wane yana neman ka, ko kuma ka je Mr. wance tana neman ka. To haka ake aikin. Kowane irin mutum aka kira, kai ba mutum ba, ko ruhani ne ko aljini ne ka kira shi da wannan sirrin, insha Allah sai ya amsa kira. Wanda kuma yake ganin zai gwada jaraba da kiran sunan wani jinni, to ya sa sunan jinnin a ƙasa a tsakiyar hatimin nan, ya ja wannan sirri ya kira, wallahi sai an amsa. Ko a bangon duniya ka yi kira da sunan mutum a wannan sirrin, wallahi sai ka ji an amsa maka, sai an amsa. Musamman ka kira iska da shi. To shikenan, za ka kira sunan wannan mutumin, sai ka kalli yamma ka kira shi, sai ka kalli gabar, ka kalli kudu, ka kalli arewa, sai ka kalli sama, ka kalli ƙasa. Sai ka ce Allah, duk inda wane yake, Allah ka hana shi sukuni da jin daɗi da walwalar rayuwa har sai ya nemi wane, ko kuma har sai ya je ga neman da wane yake mishi, ko kuma har sai ya jiyo zuwa ga wane. To shikenan, za ka zo ka ja Allahu jabbaru fa buhital lazi kafar, fa buhital lazi kafar, sai ka kuma ce qaharu. To haka ake yin lazimin. Ana karanta shi kafa 1528. haka ake yi. To bayan ka gama wannan, za ka zo ka ja wannan sakandami na sama, shi za ka karanta shi 306. haka ake karanta shi. To bayan ka gama shi wannan ismin sunan ruhani shine za ka karanta 306. To ana yin wannan aiki tsawon kwana 1 ko kwana 3. Kai,
gaskiya mutumin da zaka ja mu wannan sirrin har tsawon kwana 7 to gaskiya yana da wahala kaga in ya zo ko da wuya bai samu taɓin hankali ba, ko kuma in ma bai zai kaga yana maka abubuwa yadda ka san mai taɓin hankali haka za ka ga yana baka kyaututtuka na abubuwa na kuɗaɗe. To haka dai ake jin sirrin. Bayan mutum ya gama aikin to ana sadaka da dabino. Sannan gaskiya sirrin yana da wani irin cin jiki domin sirri ne da yake tafe da ƙarfafan hadimai. Yana tafe da ƙarfafan hadimai. Idan mutum ya aikin kamar na kwana ɗaya in yayi na biyu to sai ya ɗan samu manja ya shafe jikin shi da shi don neman dafa'i da kariya akan su hadiman wannan abun. Lallai haka sirrin yake insha Allah. Sirri ne mai ƙarfi wajen jan hankali. Tsakiya mutum zai sa suna ko ya sa muradi ko kuɗin da yake so ya karɓa ko kuma sunan wanda yake so ya kira ko kuma hadimin da yake so ya aika. Ana aiken hadimi da wannan, sannan ana aiken shi ya ɗauko wani abu, kuma ana aike musamman irin sakamako na zaɓe ya ɗebe ya kai, kuma ana aiken shi wata takarda da ake so a ɓata ta a ofis ko ake so a sace ta a kawo ta don a yi wani abu da ita. Lallai wannan hadimin da yake cikin wannan sirrin duk yana waɗannan ayyukan insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma, wadda aka fi sani da barista, wadda ake malakabi da maji daɗin ruhanai.